kai kana ganin abin da yake mata kuwa rada yake mata ba watakila ma maganar soyayya suke. Ai duk ina ganin ainihin abin da suke yi. Wai shi ma wane ne shi kuma daga baya ya shigo wannan motar kaga mu ba mu ce muna son ta ba. To ni ma abin da na gani kenan. Dalla ka dubi yanda wannan katon yake daura min kafa kamar shi ya sai motar gaba daya. Dalla da gani mana. Kai me yasa yana bacci sa kake so ka takura masa? Idan zaka yi wani abu ka cire kafar ka tana ya. Allah da hakuri. Wato idan har an riga an fi karfin ka ba abin da zaka iya. Yi mana shiru. Kai wai ina karan ɗanin ne ko ya zo kawai goya ne ma kawai in zai saukan maya ne a yi takta. Ainihin duk wanda bai san hakkin mutane ba haka zaka ga yana ta aikata ayyuka marasa kyawawa yana cin mutuncin mutane. To menene kake wani ta ɓoye fuskar ka? Ka bada hankalinka mana zuwa kan mutane. Ban ji abin da kika faɗa ba. Me yasa mutane suke ce maka karen ɗani ne wai? Me yasa ba za su kira ka da sunanka ba? To kar kowa ya ƙara gaya min haka. In kuma mutum yana neman bala'i ne zai gani. Kai ni sun ma raina ne bai kamata na bar wannan abun ba. Ai ka je ka same su. Ka je mana ka tashi ka je. Tashi ka je. Ka je. Kar ka ba mu kunya mana. Ba zai yadda ba. Kai baccin me wannan yake? Kai sai ka tashe shi. Maza. Na'am. Kai banza ka tashi mana. Baka ga yana bacci bane? Ka tashi. Kai wani irin mahaukacin mutum ne wawa kawai. Alade kawai jaki kawai banza gara wawa kawai bar nan Allah. Ni ka ga waka in ban da hauka nan ya maka kama da inda za a kwanta mutum ɗaya ya je ya kwanta wajen da mutum 10 za su zauna. Kai Allah tashi. Wayo wai na bacci ya tashe ni. Wannan wawan conductor ne ya tashe ka. Wayo shikenan kai ne ka tashe ni ina cikin barci na. Ni ne kai hakuri. Wayo kai hakuri ga yanzu ni da dan uwanka ne duk abin da na maka dolan ka za ka yi hakuri. Kana hauka ne. Kai yaro kai hakuri da Allah. Rike ni ku bar sake ni mana da ni za ka yi fada. To ni ka sake ni mana ka je ka same shi. Ke dai ki bar shi kawai. Kana ganin wai za ka iya fada da ni ne? To yau ka ɗibo ruwan dafa kanka da kanka. Duk da ta rike ni zan zo in fasa ma baki. Ki rike ni. Ni da Allah ka sake ni ku je ku yi fadan ku. Da wa kake da ni za ka yi fada? Kai kana da karfin da za ka ce za ka yi fada da ni? Ni din maza. Ko mu fita mu gwada ne? Ina kai hakuri. Kai direba sai ha wajen. Kai karka tsaya cikin tafiyanka. To shikenan. Kai mace mana fada ka caso. Kar ku mana fada. Kaka ba ce ka tuwo wani shi. Ka tuwo wani ce da ba. Kaka ba ce mana ce kaka ba ce. Ako ba ya kasa wannan ke duka ka. An samu matsala ne. Ka tsara rigar ka karka da. Ai ka cire riga ka mai duka. Ku bari kawai zan cire. Barin cire. Ai yau sai yayi da na sani. Ku bari tukunna. Bari in yi magana da shi tukunna. Kai na fasa in fada da kai yaro ne. Ni yaro. Cire rigar ka. Wallahi ka sa masa garka bassa. Kai ka fada masa kai kowa ya tashi a wajen. Zan yi maganin sa. Direba gashi rike min. Bada na koya masa hankali. Mu je zuwa. Me mana? Kai naga kana ta wani rawa ne da kirji kamar wata mace. An gaya maka ni ba bai giya bane wai. Tashi ka je ka fafasa masa baki. Yanzu ne za a fara fada da fasinja da kuma karantanin mota. Yanzu kowa zai hada kuɗi. Idan wannan mai zubin biredin ya ci shi za a ba. In kuma wannan ne ya ci to shi duka za a hada ba. Don haka kowa ya haɗo kuɗinsa ku bani. Yawwa. To ni ma ga nawa ka sannan ka karba. Yawwa ai ka kyauta. Ko ni ma da kai za mu gwada ne. Kuma mu dan kara. Me za mu gwada? Ai kai kana da ga mai karfin nan. Da Allah ka je ka mana. Ka je mana. Ka je ka mana. Kowa ya sauri za a fara fada. Dan naga wannan tsalle ke kaman wani doki. Kai gashi ni ma ga nawa. Rubuta sunana. Kalle shi. Ka ƙara so mana. Ka ƙara so ka gani?
don lokacin wannan karamin kwaron sai cika ma baki yake mai karfi. Yawa ya isa wanda za su kara da kondokto gashi nan. Sannan kuma abokin faɗansa Mr. Conductor! Kai? Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, an kada shi. Ai ban taba sanin kai mai karfi bane sai yau din nan. Gaskiya fa kana da karfi. Kai. Cire hannunka a wajen. Na ji ka yabe ni. Na ce ka cire hannunka wannan wajen. Ka ci faɗa yaro, yau kuɗinka aljihunka za su kwana yaro, gashi bari na irga maka su mu ga nawa ne. Ban na irga. Ba damuwa ga su nan karɓa. Faɗa min nawa ka boye aljihunka. Za ka fito min da sauran kuɗi na ne ko kuma sai na baje ka nan wajen. Matsa da Allah. Karɓa. Dukkan su ka zuba min a adashi. Masha Allah. Wato ainihin shi ba da miya jikinsa. Me bari ne? Me yasa kake kuka? Bakin ciki da rufe mun zuciya. Takaici. To ai ba komai bane. Dama rago ne. Kai shiru. Wannan ma ai abun kunya ne a wajenka. Zuciya ta ce take buga min. Yanzu ka tashi. Sai ka ɗauke shi ka rungume shi a hannunka kaji dan sai ka zuba masa ruwa zai tashi. Kowa na zan zuba mai. Bari gwada. Tashi mu tafi. Duk kai ka janyo mana, da baka ce ai faɗan nan ba. Tashi mu je. Ina kuma malam take? Wani dan iska ne ya kama ne ta suburbuɗa mun duka. Waye wannan? Yana nan wani dogo fari. Dogo fari? Idan muka ji zaka gane shi. Amma sai dai tsaya da ka bayan nuna mashi. Dan ina tabbatar maka ga nan da ganin shi ba karamin mungu bane. Shiga mu bi su ka nuna min shi. To mu je. Mai haka, bigewa fa yayi. Kai! Wannan irin kuma sabon wulakanci ne. Man motar ne ya kare, ka zaci wai ko wasa nake da ita? Ka zo ka je ka nemo mana mai, na galan. Rabe! Kwandakto! Rabe! Kwandakto! Rabe! Kai kwandakto! Wai kai na ta ina ne wai kai? Wai ta yana ka ne ka kai wani kuma da kuma zabajin sakarci da wawanci. Wai ina kake ne? Na kai da ka ji mun ciwo da ka sani in kana musu kuma mu kulla betin wallahi da sai na ci uwarka. Wata da yake kai botorami ne gashi nan mai yana ta zuba a kasar motar ka wai kai direba banza kawai. Gashi nan duk gaba ɗaya kawai. Amma kai wallahi tallahi ka mugun raina ni. Ka duba hadari a garin nan zaka ce mun wani je siyo mai? Kai da tuka mota da jin daɗi sai ka ce mun wani je siyo a je a zauna ba za a siyo ba. Kai fa abokina ne yanzu kawai hakuri za ka yi ka tashi. Ba inda zan je ba. Yanzu wai kana nufin ba za ka je ka siyo mana mai ba kenan. Kana gulmata ba a zuciyarka. In baka shiga hankalinka ba yana fasa ma banza. Kai da ni za ka yi faɗa ina tausayin ka sai na amma kare na wallahi. Mutanen banza mutanen wafi. Ka
ko shi da kwana shi da ne sunan ku ai sai don ba za ku raba ba ku koma mana a jikin ka ya sami kenan tun da har kace ne ba a ba kuna cewa da ku kuna sa da kan mun saurayi na ne kai har da kai to ni mu da ku kai kana da shi za ka iya tafiya mai daɗi in guziri bai ƙare ba sauyin lamari bai sanya bai dera kwana a tabarma kai ya ji mana ka musu magana su daina hani a cikin motar nan mana Allah ya sa kai amma fa zafi yayi yawa kina ganin ba za mu dan fita ta can ba sai na je mu bisi me yasa ka taba mun mata ga laki zo mu tafi tunanin me kike haka ina tunanin mummunan abu ne da na aikata a rayuwa shi yasa ne shiru kina nufin kenan abubuwan da suka auku a rayuwarki ta sanadin kina so ki yi fim wai faɗa maka na san duk abin da ya faru saboda na san ke ko wace ce sannan kuma yar wace ce kuma na san wanda zaki aura me kake nufi me kike so ki tambaya ya kai ka san wanda zai aure ni bayan ni ban taba sanin shi ba to yanzu gashi nan na'am shine dan gidan Ramlal dan uwan babanki Atmaran kenan idan kuma kika duba zaki gani ni ne ki kula da kyau yanzu kana nufin kai ne kwarai ma kuwa ni ne baki ga yadda nake binki bane kamar wani wanda mahaukacin kare ya cije shi me yasa tuntuni baka bayyana min kanka ba haka ne saboda idan ki ya riga ya rufe ke sai kin zama yar fim sannan kuma na san wata rana zaki fahimci kuskuren ki da kika yi dan na san wata rana zaki gane cewa bukatar ki ba za ta biya ba yanzu dai mu manta komai ya batun soyayyar mu soyayyar mu tana nan in har baka fasa aure na ba jigarori ke dala share su na san maganin su zo kai ko जग छोड़ा है तेरे प्यार में सनम जग छोड़ा है तेरे प्यार में सनम तेरी आंखों की कसम तेरे बालों की कसम तेरे गानों की कसम ओ सनम जग छोड़ा है तेरे प्यार में सनम
क्या कर रहा हूँ? दुनिया छोड़ो ना। क्यों छोड़ूं? समझो ना। क्या समझूं? अरे तो देखने दो और जलेंगे। अच्छा तो ये बात है, तो मैं और पास आऊं? आओ ना। दुनिया चाहे कितनी जले, डरते रहे क्यों? दुनिया तेरा है, नहीं तेरी हूँ सनम। जग छोड़ा है तेरे प्यार में सनम। कितनी सुहानी फिदा है, आती जाती छेड़ती हवा है। ऐसा मिलन तो किसी का होगा न कभी न हुआ है। मिलने वाले मिल के रहेंगे, करने दुनिया रात सितम। जग छोड़ा है तेरे याद में सनम। जग छोड़ा है तेरे याद में सनम। तेरी आंखों की कसम, तेरे बालों की कसम, तेरे गालों की कसम ओ सनम। दिल तेरा है नहीं तेरी हूँ सनम। दिल तेरा है नहीं तेरी हूँ सनम। Me haka kai malam baka gani ne kazo kana bige mu raguna. Kai ka ji dan rai da hankali ka zo ka ajiye wannan abuwa dai na kake so na bune wai. Kai ta baban ka ce kai. Ni kake duka to shikenan tunda kake so bi bari ci uban ka yanzu nan. Wayo da ni za ka yi muri ku zo za ka shi fulani muri ku zo da Allah. Karka da gani kun san tsayin nisan hanyar da ake sayar da mai ne, so kuke in tura motar mu je a siyo ko kuma so kuke dauke ku a kai na ne? To a kai kawai na ne za mu iya tura motar mu je a tura a siyo man bana, ai za mu iya tura ko ya kuka ce? To tashi mu je, ka tashi mu je. Subhanallah, yanzu turi za mu yi. Kowa ya kirya. Direba mu je mana. Ku je mana ku tura da kyau mana ko? Mumbai to go. 7J. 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 Ku taimaka ku zo ku kunce ni! Da Allah ku zo gani ta nan ku zo kunce ni! Kamar muryar dan uwana. Kamar shi ne. Gani na kan bishiya ku zo kunce ni! Kai, wai ku ba ku gani na ne? Gani na a sama kalle ni mana! Kai, dariya kake yi? Ba za ma ka zo ka kunce ni ba? Kama cankar! Wanka ne yayi. Na yarda, yanzu ni dai, ka taimaka ni dai ka zo kunce ni. Ka san dai kai dan uwana ne, ba ni da wanda ya fi ka, kai hakuri ka zo ka taimake ni.
yanzu dai muna so ka faɗa menene dalilin da ya sa muka ganka akan bishiya kana lilo a ɗaure. Wato gaskiyan abin da ya faru shine wani dan fulani ne yana kiwon ragunansa ya gado min su kan hanya suka yadda ni da na tace ni kuma na tsibirbide shi shine suka tare da yan wansa suka daure na nan. Dama na gaya maka ai ga irin ta nan ga halin da kake ciki yanzu. Ku zo ku taimake ni dan Allah da Annabi ku zo ku kunce ni a garin banza na ji ga wando na da fitsari kun tsaya kuna kallo na ya kuke so ne ko sai sun dawo ne. Yawa za ka riga bani girma na to mu je mu kunce shi. Na gode Rabe. Kai kuna bata mana lokaci. Kun san muna da babban aiki a gaban mu. Kun tsaya kuna sakarcin banza da wofi me haka? Kai sauri mana. Ban kace kana ba. Ye? Ko na barta a waje ne? A'a ban sani ba gaskiya. Kuma fa na barta akan nan da zamu fita. To mu duba ina ganin ta hada a kasan nan ne. Karan dani. Gashi nan an sace jakar budurwan nan. Wannan ce shekara ta 10 kenan ina wannan aikin ba taba sata a cikin motar nan ba. Kuma sai da na miki gargadi ki kula da post ɗinki, ki kula da post ɗinki baki ji ba. Gashi kin samu a damuwa. Ko ka gani? Kai ba ka gani? Kai ba. To duk wanda ya san ya dauki jakar nan ko da wasa yake yi da Allah ya dawo da ita. Sai mu mayar mata da abin ta kun gane ko? Kana wani kallo na. Tashi. Ina jakar. Me haka? Na yi kama da barawo ne? Dama mana. Yanzu gashi nan kana dawa kan hanya kawai tunda dai ba kai bane sai ka zauna ka ci gaba da tattace kanka ka gane ko? Kai karan dani. Ya ne? Kai baka iya siyasa ba. Ni yanzu ina maka magana cikin siyasa ne. Ina wannan fasinjan da ya zauna a nan. To shi kenan tunda har ka min magana ta fahimta kuma na fahimce ka. Dama ni mai saukin kai ne. Kai ban ga fasinja ɗaya ba. Ina ganin duk yadda kai shi ya dauke wannan jakar. Da ya ce zai sauka a Falguni. Ya zo ya kara kuɗin mota ya ce a Gowa zai sauka. Kaga shi ya dauka. Amma ba komai. Da ni yake magana. Wallahi tallahi duk wanda ya ci tuwo da ni yanzu. Kai ka bar ni da ni yake magana wallahi tallahi. Yanzu ya Ya zan yi nema. Kai yawa. Direba juya da motar. Da ni yake magana yanzu da ni yake magana juya. Yau zai gaskiya wallahi. Saboda me? Ya kamata a ce ka fahimta. Ai ni ma babban matuci ne zai gani. Kaga wannan Bombay to Gowa. Wannan kuma Gowa to Bombay. Bara mu juya. Wayo. Dan uwar kai na gaje. Ka sake ni wala da Allah kashi. Kashi ko? To amma ka gane ni kuwa dan uwarka. Wayo wata wayo. Ke farawo. Sake shi. Zo nan. Wayo wata wayo bana. Miko mun jakar nan. Wayo bana. Wayo. Dan uban ka yau zaka ga inda ake tsiya. Zo mu je. Shege dan iska. Aka ce kai farawo ba ko? Shege mu tsiyaci kama. Kama kawo yau anan zaka tafi dan ubanka shege. Wayo, ya guri ka zo ka kunce ni. Ku ba shi hakuri ya zo ya kunce ni. Wayo.
Kowa ya sako, wanda zai ci abinci ya zai ci abinci, wanda zai kama ruwa ya je kama ruwa. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Kuna sai da dan waken gwangwani? Ai har ma da raƙumin gwangwani, ku je ku zauna. To a zuba mana dan waken kawai mu ci. To ku wuce mu zauna. Barka dai, biyo ne da tuwon shinkafa. Sai na ga kun kama da galwali da shi da amaryar sama Hasin. To, kin ji fa? Me kuke da bukata za ku ci yanzu? Ka tambaye ta ita ma me take so ta ci, in ya so ga guri can sai ku je ku zauna. To, bari dai mu fara zama din. Na matakar kaunar ki. Na san ki. Kin ji? Wayo. Mu tashi mu ba su guri. Sannan ku da zuwa. Mu je. Ku yi zaman ku kawai baba, ku yi zaman ku. Ku zauna. Ai ni ba mara kunya bane kamar kai. Matata mu je. So yake ji abin da muke faɗa. To ba za mu zauna a nan ba. Me kuke biɗa? Kana ji, wannan ka je ka kawo masa madara kawai. Mayan madara ne. Kai, malam, ya daga shi kuma wannan bakin sa daure. Ko haka yake bukata ne? A'a, idan kana bukata sai ka bude ka ga menene zai iya faruwa. Gashi a kusa. Manna kuma. Duk wanda aka daure masa baki a hotel, to me ake nufi da shi kenan? Ni fa ban ce karka da magana na ba. Gashi a kusa da kai sai kuce gani menene zai iya faruwa. Amma dai da ka taimaka ka kunce shi yafi. To tunda ka takura bari kunce shi ka gani. Kaga duk abin da ya biyo baya, ni nawa ido. Ana nema maka sauki kana nema maka kanka bala'i. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Ku rike shi bari mana. Ka bari mana. Ka sanya ci ne wai. Ba shi mana. Ga wannan Jama'a ku ci yaran ne. Jama'a taimaka a rike yaran nan. Ku bar na kawai, ni ku bar ni, ku bar na kawai. Kai ba ka ji ne? Kai ba ka ji magana ne? Za ka bari ba? Mu je, mu tafi. Kai, je ka ɗiba masa wanda zai ci ka kai masa. Kar ya je mana barna da yawa, don suka sake shi sai ya barar da kayan nan gaba ɗaya. Maza gaggauta. Yi sauri. Gaggauta kai dai da sauri. Gashi nan ku bashi. Ai sai ka ce min yaron naka mayan abinci ne. Yanzu da ya gama ci samu zaka ka ƙara ɗaure shi da kyau. Ka ci ko abin da zaka masa kenan tun da shi mayan abinci ne. Kai malam, shi kaɗai ne faɗan da muka haifa. Allah sarki. To ci abincin ka kaji. Allah sarki yaro ka ci abinci da kyau ka ci ko. Amma kana gabacin abinci suka je ba? Mu karasa ta gurin mu gani. Sannan ka ci ko ga wani can da sai masa Ga shi ka ci. Ya haka ne. Ya haƙuri. Subhanallah, ashe kai ne anan. Shiga daga ciki. Kai ka kwantar da hankalinka. Ni ban yi magana abinci ba. Lafiya. Kai zo nan. Kai ka gano mun jankar. Ai bai shigo nan ba. Ila ya tafi gidan dan silili ne hadidiya da yawa. Me kake nufi? Abinda nake nufi ya je inda zai lashi maiko da yawa ne. Akwai kafar kaza, akwai kan agwagwa, sannan akwai hancin kaza duk a gurin suna siyarwa. Kai ka tabbatar da wannan karin ka kama mana yarinya nan da hannunka. Idan kuma ba haka ba kai sake wannan yarinya ta ƙara gudan maka to zan kashe ka. Hakan ma ba zai faru ba. Ku zo mu tafi. Kai kuma mu tafi tare. Ga sunan yawwa ku tsaya za mu hau motar ne mu ma.
kai ya ne daga tara mota kana wani gutso kai. A'a kai hakuri ba haka bane, wannan ne kakarsa ta haihu muke so mu je suna, amma kai hakuri dan Allah. Kai ka dube shi kamar tubarkalla. Kai hakuri ka taimake mu. To ku shiga mu je. Ku shiga da sauri. Mu je direba, mu je. Duba, ga wanda ya harbi can. Ai. Ba ruwana shikenan ka kai harbi da bindiga. Gwada ka gani za ta ƙara yin harbi ne? Kai? Direba, tsayar da mota. Yawwa ya tsayar kawai za mu fita. Ko fita kawai. Tashi, mu tafi. Zo mu tafi yau kin shiga hannuna. Kai. Iye. Kai tsayar da mota mu za mu sauka nan. Ka tsaya, ba za ka tsaya ba? Na ce ka tsaya. Me haka? Menene haka? Kuna ji kuna gani suka tafi da yarinyan nan, sannan kuma kowa rasa menene za ku yi akai. Amma Allah ya yi kartun banza. Ashe duk cikin ku babu wani mai karfi har kai da kake kuri. Kwantar da hankalinki, yau mun gane maza sun zama mata. Amma kun ji kunya. Mu matan ku zo mu bi su. Wallahi mu bi su. Kai. Kun san dai ina da karfi ko? Ku kwantar da hankalinku. Kai direba, juya mu bi su. Abin da ya dace kenan, barin juya. Kai sauri.
je ku kama su, ku je ku kama su. Ga 'yan sanda nan sun kamo manyan su. Yalla bai ku tafi da su kawai. Ba ku kuna ganin masu karfi bane wai za ku iya ja da mu? Wai me za ku iya mana nema ku? Wawaye kawai. Dala tafi da su ofisa. Kai ka gane ne, ka kyale su kawai ka zo mu tafi. Shikenan mu tafi. Amma ba mutanen nan sun bata min rai. Amma ku tafi da su kawai. Ku tafi da su. Ku je shegu. Kowa ya shiga mota. Kai! Ku kun tsaya a wajen ne ko? To bari mu tafi. Kun tsaya wani wai kuna soyayya. Wa kuka biya soyayya ne wai?